Nesu TV Gombe. Mai dan aram wayan kamar dan Allah dan lagi. Na sun dan duba ni dan Allah. Ku tai reply ya hakuri mana mutumina. Ya hakuri. Wala wallahi dan Allah take ni mana Allah to kullun kai dai ka zo kana wani karban dan wana barawa bari ba. Don manna rukon ka? To baran ba. Wallahi 12 Pro Max nake da shi fa na launcha shi fa. Daga aron wayan Khalifa tunan wayan ka fa. Mutumina. Dan Allah aram wayan. Dan Allah kai dan Allah duba abu kai dan chatin dike kaga wal kawai ita zan duba ne fa a na sani kutumiyar ne fa dan Allah kai hakuri mana bari zuwa anjuma zan ba kaga ku kuna rena mun waye fa haka bane iPhone na fa yana ciki fa ah yau shugaban hajiya ta ba ku kace wa wallahi ta bani waya na ta haji sai ki cewa ba ka bari ku ga dauko Ke ya ni haka? Wai ake ki dauki wayana? What? Eh? Mana haji Allah. Allah bani wayana. Uci da Allah. Wai. Tafi. Yo shake waya. Yaya. Kar ki saki ga mu wani magana. Me ruwanki ne kina mun wani shishigi ne haka? Haji. Eh? Listen, Na ga ma mun san nan ne ma kai ka san dai ita ne ta ku cika ni da surutu mana ina jawo mun talauci ha baba mun kawo ka na irina hankali ta cika mana magana wallahi ni wallahi ka san ba jini dole ne tare na wasa hankali kai ka ga abin da take mun jiya kenan kai ai ba wani abu ko kam wallahi hajjiyan ne ta kai take dore mata gindi kai take ta yin abin da ta ga dama ta bata idan kai sai ka ga ta fara ihu wayyo ku kyale mun iyata. Ni ko za kai ka har inda ya suke so a sai su tsala wan banza da shi don abokana su ba su da aikin yi kullun ya zama banza zo ko mu je mu yau waga ka zo su nan ga su nan kullun haka suke ba makaranta ba komi je ina neman wayana na san da mu wayan na ɗakin ka na barta kuma ka san ina da lectures makaranta yanzu zan tafi kuma ba kawo mu ba Yaya wallahi sai na ga kakaf dan ba inda za ni wallahi a sheda ma haka ne na san dai na ma wannan ba ta ka bace duk yadda za yi sai an zo wannan gun ba ni mana
ga tayar ne ko ruwan mawa ta kawai take kenan ai dama na san Hajiya da kike so kai karatu amma kaki kai ba tsara ta ci da kudin ta ka sama barwa irin wannan ba subscribe a tashar Lesu TV domin samun dadadan shirye-shiryen mu da zarar mun dora Lesu TV Lesu TV Gombe Gombe